الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، نطبق صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أثرتم من لتفهم الدروس المهمة لعامة الأمة زامي الولاء إن تمن زم الله صلى الله عليه وسلم. أي أولا ينوي بقلبه. نفرق نية أزوجي يرسى. يسمي يقول بسم الله. دباكين سيأتي بسم الله. يغسل الكفين استحبابا. يوينكي حنا ينسى غدا بيو. wannan wankewan kuma mustahabbi ne na'am lakin idha istayqad min nawm al-layl yajib alayhi an yaghsil kaffayhi thalath marrat qabla idkhalihima fil ina'. in ya tashi daga baccin dare to anan wajibi ne ya wanke hannayen nasa ba mustahabbi ba wajibi sau uku gabanin ya shigar da su cikin kwanon alwala thumma ya'khud ma' bi yadihi al-yumna na'am sai ya dibi ruwa da hannunsa na dama يدخل الماء في فيه ويسحب الماء بمنخاره ثم يتمضمض يمج ويستعمل يد اليسرى في اخراج الماء من انفه to abin da zai yi sai ya sa ruwa a bakin sa ya kurkura sai kuma ya ja a hancin sa sa'annan sai ya fitar da wanda ya kurkura sai kuma ya amfani da hannunsa na hagu sai ya fyace zai yi haka sau uku na'am thumma ba'da hadha marra aw marratayn aw thalath marrat bayan haka zai yi sau daya ko sau biyu ko sau uku na'am thumma yaghsil alwajh idan ya tashi sai ya wanke fiskan sa min atra manbat ash-sha'r ila shahmat al-udhun shahmat al-udhun ma'a al-lihya tun daga matsiran gashi na sama har zuwa karshen gemu da kuma tsakanin kunnuwa guda biyu marra aw marratayn aw thalath zai yi hakan sau daya ko sau biyu ko sau uku thumma yaghsil al-yadayn min atraf al-asabi' hatta yastaw'ib al-marfaqayn sa'annan sai ya wanke hannayensa guda biyu zai fara da na dama daga karshen kan yan yatsunsa har can bayan gwiwar hannu ya gaggame su da ruwa la yakfi ghasl al-awwal as-sunnah huna ghasl fard la bud yaghsil jami' al-yad huna ila al-marfaqayn kar ya ce a farkon alwala ai ya wanke wuyan hannu farkon hannu sai a ce a ai wancan sunna ne mustahabbi yanzu kuma wanda yake yi zai yi tun daga kan yatsun har can a matsayin wajibi zai yi na dama yayi na hagu al-yumna thumma al-yusra ya fara da hannun dama sai ya zo yayi hannun hagu na'am thumma yamsah wa la yaghsil ar-ra's sa'annan sai ya shafi kansa ba wai wanke kai ba shafa muqaddimata ar-ra's ila qafa zai fara daga mafarin kansa ta gaba har ya tafi can kiyansa thumma ya'ud marra ukhra sai ya sake dawowa gaba din sai ya shigar da kuma yatsunsa guda biyu da yake yin tasbihi da su cikin tsuran kunnensa ويمسح بالابهام ظاهرهما شي كوم ببن ياتسا سي يا شافي بايان كنن نعم ثم يغسل الرجل اليمنى سي كوما يزو وانكي قفر داما يخلل الاصابع بخنصر زي تصيفي تسكانين ياتسو دا قرمر ير ياتسسا نعم مع الكعبين يزي وانكي قفر ناسا هر يا وانكي ايدانون ساو غدا بيو نعم اليمنى ثم اليسرى يا غما قفر داما سانن يزو يفارا تا هغو na'am ya tsatsefe ɗan yatsunsa ya wanke kafar ya haris alla yusrifa fi istikdam al-ma' yayi iya kokarinsa kada ya zubar da ruwa da yawa wato ya wuce gona da iri ya zubar da ruwa da yawa la yajuz an yaghsil as-saqayn aw al-afdayn huna aw al-raqaba bi halatta ya wanke wato kwabrinsa na kafa ba ko kuma ya wanke damtsinsa ba ko kuma ya wanke wuyansa ba thumma yaqulu ad-da'wa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma sai yayi addu'a da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam wallahu Allah shine masani anan zamu tsaya